Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. A video mu na yau zai bayani ne akan yadda ake hada video na cartoon, wato bidiyon gwaigwai, duk da kasancewar mun yi makamancin wannan bidiyon a baya, so amma mutane da dama sukan biyo ni private suna tambaya ta akan cewar ba su fahimci wasu abubuwa ba daga cikin bidiyon, yadda ake hada bidiyon. Shine nace bari ya kamata na yi wani bidiyo yadda zan dan yi karin bayani koda kadan ne. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, idan baka danna mun subscribe ba, ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, kana ka danna karrawa sanarwa, ta wannan hanyar ne kada YouTube za su rika sanar da kai da zaran na dora sabon video. Mu shiga cikin shirin kai tsaye. Abu na farko da ya kamata ka fara mallaka shine, idan kana bukatar ka hada video na cartoon, ya kamata za ka mallaki application na Plotagon, wanda insha Allah zan ajiye link din sa a description, wanda suke da shi already, kuma shikenan sai mu shiga cikin shirin kawai kai tsaye. Da fari sai ka bude application din ka na Plotagon kamar haka. Bayan ka bude, daga can sama za ga inda aka rubuta create video, sai ka danna akan create video. Kana dannawa zai bude maka fiska kamar haka. Okay, yana bude maka wannan fiskan kai tsaye. Daga nan kasa za ga inda aka rubuta no actor, sai ka taba akai. Okay, bayan ka taba zai kawo maka wannan fiskan, zai ce maka ka zabi actors din da kake da bukatan ka hada video da su. Yanzu wayannan idan ku wayannan actors dina ne wayanda na hada, ga wannan dan duniya, wannan Lina, wannan Z, wannan Malwana. Okay, idan kana bukatan zaka hada naka actors din, daga can sama zaga inda aka rubuta wato create character nan din nan, to gurin zaka taba za su kai ka inda zaka hada actor ka. Idan kuma zaka yi amfani da nasu wayanda suka bayar free, to wayannan su ne gasu nan, wayannan masu alamun robot din nan, da kuma wannan da ma dai sauran ba su bude ba, amma za su bude idan ka shiga. So yanzu kasancewar karin bayani ne zamu yi, mun taba yin irin video, ba za mu je inda ake hada actors ba, kai sai kawai zan zaba daga cikin actors dina da na hada, domin mu gwada hada wannan bidiyon yadda mutane za su fahimta. Da fari sai ka danna akan actor da kake da bukatan yayi bidiyon. Kai tsaye ya kara nuna maka no actor a nan gurin, to zaka kara zuwa ne ka dauko wani mutum, wani actor din kuma na daban, wayanda za su hada bidiyo. Da fari in za ku kalla, na dauki wannan ne, wannan Malmana yanzu dan duniya, na biyu kuma yanzu zan dauki wannan Malmana. Kai tsaye sai ka danna akai kamar haka. Okay, kana dannawa ga sunan dukan su sun hadu anan. So abunda mutane ba su cika ganewa ba shine, shin ya za a yi ka ba su umarni su yi magana? Misali ka bama wannan damar yayi magana, sai kuma ka bama dayan dama shi kuma ya bada amsa. So wannan shine yawanci abunda mutane suke tambaya ta, sai su ce ya gwaigwai daya kawai yake magana, wato dan uwan nasa baya magana. Okay, yanzu idan kana son ka sa su su yi magana gaba dayan su, kai tsaye abunda zaka fara tabawa shine nan din nan, wannan dan alamun message din nan, shi zaka taba idan kana son yayi magana. Kai tsaye kana tabawa kamar haka. Daga nan in ka lura da nan, za su nuna maka cewar no actor, wato suna nufin ka dauki ka zabi wa zai, wa kake son ya fara magana, kai sai ka shiga ciki. Dama actors dinka in baka manta ba guda biyu ne, da dan duniya da kuma Malmana. So wa kake son ya fara yin magana a cikin su, Malmana ne ko kuma dan duniya? So yanzu haka sai in ce dan duniya nake son ya fara yin magana, to sai ka danna akan dan duniya. Kun ga camera ta dawo kansa ba? So yanzu haka ka kawo dan duniya zai yi magana. Ehe, abu na biyu saura kuma ka sa shi yayi magana. So hanya biyu zaka iya sa shi yayi magana. Hanya ta farko shine zaka iya rubuta masa rubutu, wato ya karanta a karance maganan da kake son yayi, zaka iya rubutawa sai shi kuma ya fada. Hanya ta biyu kuma zaka iya recording ta hanyar daukan sautin muryarka, kai amfani da shi gurin sa shi yayi magana. So amma idan dai har
rubutu zaka yi amfani da shi ba lallai bane ya karanta Hausa daidai, don in ko ka karanta, ko ka rubuta masa Hausa ba zai karanta daidai ba, saboda harshensa na Turanci ne. So kai tsaye mu yanzu za mu yi amfani da wannan alamar magana. To kai tsaye idan kana son kai recording ka sashe magana nan din nan, nan zaka taba nan din nan inda alamun mic din nan, sai ka danna akai. Okay, kana dannawa zai kawo maka wannan fiskan, sai ka danna na tsakiya filin alamun ja din nan. Okay, bayan ka gama yin recording zaka kara danna tsakiyan nan, in ya kawo ma nan sai ka danna filin good din nan, nan din nan. Idan kuma kana son ka saurari abinda ka faɗa din, in bai ma ba sai ka sake ɗauka kai tsaye nan zaka danna. Okay, yanzu bari mu saurara mu ji muryan yayi mana ne ko kuma bai yi mana ba. Kai tsaye sai ka danna filin play din nan. Haba abokina, kwana biyu na yi ta kiran layin ka baya wucewa, shi me yake faruwa ne? Ina ka shiga, ina ka yada wayar ka? Sannan ina ta zuwa gida, Umma ta ce min tsawon sati ɗaya ma ita bata saka idan ka ba. Ya kake yin haka ne mutumina? Bayan kuma gashi abinda muka tattauna da kai rana. Okay, kai sai yanzu wannan muryan yayi, za mu danna alaman good din nan ne kawai. Okay, muna danna alaman good din nan. So yanzu muryan ya hau, ka gane? Yanzu abu na biyu da zamu yi shine zamu sa wannan shi kuma ɗayan nasa ya bashi amsa, tunda shi ya masa tambaya, shi kuma zamu sa shi ya bashi amsa. To kai tsaye ta yaya zamu bashi? Har yanzu dai nan fili message din nan, nan zaka ƙara taɓawa. Kana taɓawa za su nuna maka no acto hello kamar dai da farkon, sai ka shiga domin ka zaɓi wanda kake son ya bada amsa. Kai tsaye idan ba ku manta ba, da fari ɗan duniya shi ya fara yin magana, so yanzu kuma malmana shine zai bada amsa. To kai tsaye sai ka danna akan malmana. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan kamera ta dawo kansa, so shi ma kuma za mu yi amfani ne da recording, ba za mu yi amfani da rubutu ba tunda da Hausa muke magana. Kai sai sai ka ƙara taɓa nan gurin filin recording din nan, sai ka danna akai kamar haka. Kana dannawa kamar haka, sai ka ƙara danna tsakiya yadda za ka yi recording din kenan, nan din nan. Kana dannawa zai fara ɗauka, to sai kuma kai kuma ka yi magana. So yanzu bari mu gwada mu gani. Okay, bayan ka gama yin recording kai sai sai ka danna good din nan. Ba sai mun saurara ba, already kawai mun san yayi, sai dai mu danna good din nan kawai haka. Okay, so yanzu a haka zaka ci gaba da yi, ka gane? Filin message din nan zaka ƙara taɓawa idan kana son shi ɗan duniya ya ƙara yin magana. Idan ka taɓa ka yayi magana, sai kuma ka ƙara taɓa filin message din dai, kamar dai yanda muka yi yanzu. Duk wanda kake son yayi magana za su baka zaɓi ne, ka zaɓawa kake son yayi magana. Okay, yanzu bari mu saurari maganan su dukan su biyu mu gani shin mutum ɗaya ne yake yin magana koko dukan su biyu za su yi magana. Kai sai sai ka danna akan message din farko, wato nan kenan, nan din nan, dan duniya din nan, tunda shi ya fara yin magana sai ka danna akai kamar haka. Kana dannawa kamar haka, kai tsaye sai ka danna filin alamun play din nan, domin mu gwada bidiyon nan mu ga shin dukan su biyu suna magana ne ko kuma dai mutum ɗaya ne kawai yake magana. Haba abokina, kwana biyu na yi ta kiran layin ka baya wucewa, shi me yake faruwa ne? Ina ka shiga, ina ka yada wayar ka? Sannan ina ta zuwa gida, Umma ta ce min tsawon sati ɗaya ma ita bata saka idan ka ba. Ya kake yin haka ne mutumina? Bayan kuma gashi abinda muka tattauna da kai rana. Abokina kenan, kai kanka ka riga da ka san halina. Bana son abinda zai ke dinga ɓata min rai. A gida sun ɓata min rai ne, na nuna musu bana so, bana son abun nan, amma daga ƙarshe sai da suka tunzura ni, suka sa ni na fita, na bar musu gida. Ni a halin yanzu ma ina ga ba zan ƙara komawa gidan nan ba. Daga nan ma nan da kwana biyu ina ga zan wuce Lagos kawai, duk abinda zai faru ya faru. Okay,
Okay, yanzu kuna gani dai na farko yayi magana, na biyu ya bada ansa. So a haka za ka yi hada bidiyon ka a hankali ake koyan hada bidiyon cartoon, duk da dai akwai abubuwa da dama da bamu nuna ba, amma dai bayan ka rike wannan ne kuma idan aka nuna ma wani za ka iya rikewa. Yanzu misali kake son ka bashi salo irin a yayin magana, yanzu kaga kamar yadda shi na biyun yayi magana, maganan shi bai kamata yana tsaye haka kawai yake maganan ba, ya kamata yana nuni da hannu ko kuma dai wani abu. So idan kana son kai wannan abun, kai sai zaka taba akan sunansa ne, wato malmana kenan, kana tabawa akan sunansa kamar haka. Kai sai kamera in ta dawo kansa, ka tabbatar akan sa kamera take, daga nan zaga inda aka rubuta natural din nan, sai ka shiga ciki. Kana shiga, to a nan ne zaka zabi nature da kake son yayi magana. So yanzu bari mu ga wani nature zamu bashi. Aboki na kenan, kai kanka ka riga da ka san halina, bana son abun da zai ke dinga bata min rai. Okay, yanzu bayan ka zaban masa yanayi da zai yi magana a kai kamar haka, kai tsaye a haka zaka ci gaba da yin abubuwan, haka zaka rinka hadawa. Bayan ka gama hada bidiyon kai tsaye, daga can sama za ka ga filin misali dan alamun aro da ya dan kalli sama, wato nan din nan. So gurin ne filin saving, sai ka taba a kai domin ka yi saving na wannan bidiyon. Kai tsaye za ka taba inda aka rubuta render video din nan. Okay, zai nuna maka export with subtitle ko kuma export without subtitle. So yanzu tunda recording muka amfani da shi, koda mun taba export with subtitle din nan ba zai kawo subtitle ba, saboda haka sai mu taba export without subtitle. Kai tsaye yanzu haka bidiyon zai hada kansa yana rendering. Bayan ya gama haduwa kai tsaye, shikenan yayi saving kenan. Okay, bayan ya gama yin saving kamar haka, kai tsaye idan kana son kai saving nasa direct kan wayanka, zaka danna inda aka rubuta plotagon din nan. Idan kuma zaka tura shi ne kai tsaye direct kawai ta WhatsApp, gashi nan. In kuma zaka yi saving duk dai ta inda kake son kai saving, anan zai nuna maka guraren da zaka iya yin saving nashi. So yanzu ni zan yi saving ne ta cikin kayan master, saboda ina son ya shiga direct kayan master, saboda in masa editing, saboda ka zan danna akan kayan master kamar haka. Okay, kai sai application ina na kayan master gashi nan ya bude, sannan kuma za ku ga cewar wannan bidiyon shi ma ya shiga gashi nan. Yanzu da zan kunna shi za ku ga bidiyon ne kai tsaye ya shigo cikin kayan master. Haba abokina, kwana biyu na yi ta kiran layin ka baya wucewa, shi me yake faruwa ne? Okay, gashi nan kamar yadda kuke gani bidiyon ya shigo cikin kayan master. So yanzu zan dan yi masa editing inda nake son na yi masa editing kai tsaye, kuma sai kai saving. Okay, bayan na gama saka tambarin channel ina kamar haka, kai tsaye sai na yi saving na wannan bidiyon, ba zan ma sa masa kida ba. Yadda za ka yi saving a cikin kayan master kuma, na san in har ka saba yin amfani da shi, dole ne ka san yadda za ka yi saving. In kuma yanzu ne za ka fara yin amfani da shi, to nan din nan shi ne gurin da za ka danna, wato nan din nan. Kana dannawa kai tsaye zai baka daman ka yi saving. Yana kawo ka nan gurin kai tsaye, sai dai ka danna inda aka rubuta export din nan, wato nan kasa, sai ka danna a kai. To shi zai yi saving ne sharp sharp, ba zai dade kamar wancan ba. Okay, kamar yadda kuke gani wannan bidiyon kai tsaye ya gama yin saving. So yanzu bari mu kunna shi mu ga ƙarshen, mu ga sakamakon aikin namu da muka yi. Bari mu fita mu je mu shiga ta cikin MX player domin mu kunna wannan bidiyon, mu ga shin abinda muke nema ya yiwu ko kuma bai yiwu ba. Bari mu nemo player MX. So muna buɗewa kamar haka, za mu nemo folder mai suna export, don anan ne bidiyoyin kayan master suke shiga. Kai sai mu kunna shi kamar haka. Haba abokina,
Kwana biyu na yi ta kiran layinka baya wucewa. Shi me yake faruwa ne? Ina ka shiga, ina ka yada wayarka? Sannan ina ta zuwa gida, Umma ta ce min tsawon sati ɗaya ma ita bata sa kai. Oke, kai sai kamar yadda kuke gani gashi nan wannan bidiyon namu ya kammalu, ya gama haduwa cikin ikon Allah. To da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan idan kana da ƙorafi ko ƙarin bayani ko kuma dai akwai abun da baka fahimta ba, so kai min comment a ƙasan wannan bidiyon, insha Allah ni kuma zan saurare ka cikin ikon Allah. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta ina tunatarwa idan baka danna subscribe ba, ka taimaka ka danna min subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyina da zaran na ɗora. Na gode da kasancewa da tashar Malmana TV, sai kuma mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.